Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu na ɗaukar ango da amarya a Kabta. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ku al'umma na duniya tun daga Nijar ƙasar mu ta Nijar zuwa Najeriya. Duk inda zan ƙasa ta Hausa take, hawar da ma ƙasa ta Hausa, inda Bahaushe shike, kuna tare naku ƙanan kuma soyinku Zakari babban yaro. Ina jinjina muku kuma ina gaida ku, kuma za mu kasance da ku a cikin YouTube channel YouTube ɗin mai suna Zakari babban yaro. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu na wasanni kamar haka insha Allah. Assalamu alaikum.